Assalamu alaikum. Yau ma za mu ci gaba da nuna muku yadda za ku yi amfani da formula wajen yadda za ku fitar da wani abu mai ma'ana, musamman total ko kuma wani average ko wani percentage. Bari dai yau ma mu shiga mu ɗan yi wani aiki wanda zai ɗan nuna muku yadda formulan take aiki. A misali a ce muna da mutum kamar 4 ko 5 kamar yadda muka saba. To gashi nan a baya mun nuna muku yanda ake yin total kuma a yi amfani da formula wajen yadda za a haɗe jimlarsu, ma'ana a haɗe lissafin ya zama abu guda ɗaya. Yanzu ma bari mu maimaita sai kuma mu ɗora daga nan wajen. Ga total ɗin ma'ana idan muka zo muka ce idan kana so ga gidan da muke so total ɗin ya sauka. Wancan haka muka yi, shi ne muka ce idan muna so za mu yi amfani da automatic, za mu zo mu taɓa wannan mai alamar M ɗin. Kana taɓawa zai nuna maka cewa kana so ka yi summing D1 to D5 ne? In ka ce yes ka danna enter, shi kenan zai baka total ɗinsu. Kuma misali sai muka ce na Amina za mu cire 8,000 ɗin nan. To a cikin total ɗin kai tsaye zai cire mana kuɗin Amina. Idan muka canja mata muka ce kuɗinta ya koma 20,000, to kai tsaye zai saka wannan 20,000 ɗin ya ƙara shi a cikin total. So da haka ko ka yi aikin mutum 2,000 ne sai kuma ka zo gashi nan kana da gyara akan mutum ɗaya. Cikin sauƙi za ka je ka yi gyaranka a cikin na mutum ɗayan nan kuma ya ba da ma'ana. Zai cire da kansa kuma in ka canja wani abu zai zo ya canju da kansa. Bayan nan kuma idan muka ce total ɗinmu a gefe ma muke son sa, misali sai mu sake rubuta wani total a nan. Idan muka rubuta wani total a nan sai mu ce to shi wannan total ɗin da ka yi muna so kuma yana nunawa a wannan gidan. To shi ne a nan ne za mu yi amfani da formula. Sai na ce sai mu zo gidan da muke so total ɗin ya kasance. Sai mu je mu rubuta equals to, sai mu rubuta sum, shi ne formular tarawa kenan. Sai mu ce open bracket, dole ne ya zamanto idan za ka yi formula ɗin nan sai ka sa open bracket. Idan ka yi missing abu guda ɗaya baka sa ba, to zai zamanto aikinka ba zai baka yanda kake buƙata ba. Idan muka ce equals to sum muka yi open bracket, sai mu zo mu ga wannan total ɗin da muke so ya kawo mana shi wannan gidan a nawa yake. Dama na faɗa muku idan ka zo nan za ka ringa column D yake, sannan kuma in serially yana gidan 6 ne. Da haka in ka taɓa haka za ka ga nan D nan kuma 6. Kaga in muka haɗa ya zama D6, D6, D6. Kun gani? To sai mu ce close bracket. Idan muka ce enter, kun ga ya ɗauko mana wannan total ɗin gidan da yake D6 ya kawo mana shi wajen gidan G4. Saboda a nan muka zo muka ce masa ya ɗauko mana wannan total ɗin na gidan D6 ya kawo mana shi G4. Mun yi amfani kuma da formula ne ya ba mu wannan abun. So yanzu misali sai muka zo muka yi gyara a wajen 25 nan na Imran sai muka ce babu. Automatic zai cire shi a cikin D6 kuma zai cire shi a cikin G4, saboda abin da D6 yake yi shi ne yake yi a cikin G4. Misali sai mu ce mun dawo da naira 10,000 a wajen Imran. Kai tsaye zai canja mana total ɗin da yake D6, sannan zai canja mana total ɗin da yake GH. Misali sai muka ce to wannan mu mai shi grand total. Misali idan da total guda biyu ba ɗaya ba, grand total.
muna so mu haɗa total ɗin ba guda ɗaya ba. Misali bayan yana karanta mana wannan gidan yana karanta mana D6, sai muka ce to akwai wani total ma shi ma da za a yi na wasu mutane su ma da za mu iya yin su a ƙasa. Bari mu yi su kamar mutum 4. Sai muka ce muna da Aminu a nan, muna da Fatima. Aminu yana da 3,000, Fatima tana da 2,000. Sai su ma ga total ɗinsu a nan. To kamar yadda na faɗa muku za mu yi amfani da formula ne ko kuma mu je mu danna wannan automatic ɗin zai kama iya guda biyun. In dai ka yi aiki baka jona shi da na sama ba ka bar space, to zai ringa yi maka shi ne, ko dai mu yi amfani da formula ko kuma mu je mu danna automatic ya bamu. Ga shi nan yanzu total ɗinsu 5,000. To grand total ɗinmu dama wannan shi ne yake reading D6, yana reading total ɗin batch 1, wannan kuma batch 2. To idan muna so ya kama mana total ɗin batch 1 da batch 2 mu sa shi a grand total, shi ne muka ce za mu zo mu yi amfani da formula. Yanzu mun yi amfani da formula mun cire na grand, mun cire na batch 1 su ne wanda suke da total mai 42,000. To waɗannan batch 2 suna da total ɗin 5,000. Ya za mu yi mu haɗe total ɗin ya zama a gefe yana mana reading total ɗin batch 1 da batch 2? Shi ne sai muka ce za mu yi amfani da formula. Formulan da za mu ƙara mun yi amfani da D6, ita ce formulan batch A. To bari mu zo ku ga yadda za mu saka batch B a ciki. Sai mu yi double click a cikin gidan da muka yi total na farko na 42, zai ba mu asalin yadda formulan take. Idan formulan ta fito kamar haka, sai mu zo tsakanin bracket na ƙarshe da kuma D6 ɗin nan sai mu ce comma. Idan muka ce comma sai mu zo mu ga batch B a wane gida suke. Mun faɗa muku ku ringa duba column, yana column D ne total ɗin, shi ne wannan column ɗin. Sannan kuma yana number nawa ne in serial, yana number 10. Sai mu ce D nawa, D10, D10. Za ku gani ya kama D6 da kuma D10. Sai mu ce close bracket, sai mu danna enter. Shikenan ya haɗa mana total ɗin batch A da na batch B a grand total. Kuma grand total ɗin kuka duba ba wai an yi su a waje ɗaya ba ne. A duk yanda kake so za ka je, kawai using formula ne. Idan ka fahimci formulanka a wane gida take, a wane column take, sannan kuma a serial number a wane row yake, kawai shi ne za ka yi amfani da wannan. Kamar misali da muka yi batch A total ɗinsu yana D nawa, D6, D6. Su kuma batch B total ɗinsu yana cikin gidan D10. So shi ne idan muka yi amfani da wannan total ɗin da wannan formulan muka zo muka haɗa total ɗin batch A da B a grand total, zai kamo mana ko a ina suke ya sa. Nan gaba za mu koya muku har yadda idan wani total yana wani sheet za ka je ka ɗauko shi a sheet ɗin using formula, ka zo ka haɗa shi a cikin wannan sheet ɗin da kake aiki kuma duka ya bada abu ɗaya. Sannan idan ka je kai gyara a wancan sheet ɗin, zai kuma cire maka in ragewa kai, in ƙarawa kai zai kuma ƙara maka akan grand total ɗinka. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana liking, ku yi sharing, ku yi comment, kar a manta a yi following ɗinmu. Mun gode.